Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau kun bayani ne akan mashina ko tarin mashina. Insha Allah ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. To amma taɓa jan rubutun nan a ƙasan wayarka kafin ci gaba, a kuma taɓa ƙararuwa. A ita dai mashina wata abu ce da take faruwa kamar da yawa daga cikin ciyuka sakamakon harbuwa, bi ma'ana shiga jiki na ƙwayoyin cuta na ainihin ita mashina da ake zama influenza virus. Insha Allah idan ya shiga a cikin jikin mutum shine yake haifar da ita wannan mashina. Wani lokaci da tari, wani lokaci ba da tari ba, wani lokaci mai zubowa, wani lokaci kuma bata zubowa. Duka dai ciwo ne da yake taɓa daga hanci zuwa suhi. Insha Allah to wannan virus da wannan abu da kuke gani virus ne. Idan aka ce virus, shi ƙwayar cuta ne wanda shi yana da wasu abubuwa kamar hannuwa da suke ba shi damar yin tahiya. Da kuke ganin shi hakan ga ansa cikin na'ura ne aka ƙara mai girma sosai. In ba haka ba baka isa gan shi a ido ba. Yanzu yana nan yana yawo cikin iska cikin ƙura, amma kai ba ganin shi, kana iya ka shaƙe shi yanzu nan kamu da mashina. Allah ya tsare. Shine wannan virus wanda yake haifar da mashina. Da kuke ga ake ta yawo da virus na coronavirus ana nuna image kamar haka, to duka virus haka yake, yana da cinai ababai da suke sa ya tahi. Insha Allah bayani ne muke akan mashina ko tarin mashina. Abu ta mai matsala sosai take haifar ma mutum da ciwon kai da masassara da kashe jiki, ka ji baka jin daɗin abinci da dai sauransu. Yawanci inda ya fi tasiri inda ake ƙura da kuma lokacin sanyi. Yanzu idan ƙasashen da ake ɗari, duk lokacin ɗari za ga an fi yawan ciwon mashina ko tarin mashina. Ƙasashe kuma da ake ruwa, sanyin ruwa ne, su ma dai mashina tana damun mutane sosai. Daga nan kuma sai ƙura da sauran ababai da suke virus yake jin daɗin rayuwa a ciki. Idan an riga an harbu da ita wannan cuta ta mashina ko tarin mashina ko wace iri, tana rarradowa ko ba ta rarradowa, idan an je wajen likita, yawanci ga ƙwayoyin da ake rubuta mutum suna taimakawa ƙwarai wajen magance ita wannan mashina, saboda suna da ƙarfi wajen kashe shi wannan virus kin. Insha Allah su ake rubuta mutum, sana haɗa mai da wayansu ƙwayoyi daban don taimakawa wajen magance ciwon kai ko masassara da wayansu ababe. Amma wannan dai shi yake kashe virus. Su kuma antibiotic sati guda ake shan su. Ba wai dan ka ji karan mashina ka je ka sai dan ƙwaya guda ka sha ba, ko ɗa biyu ka sha shi kenan. A'a, duka antibiotic sati guda ne za ka yi ka sha, shine zai yi aikin shi da ya kamata. In ba haka ba, ko ka sha zai yi dama, daga baya abin zai dawo kamar yadda yake. Ana haɗawa da wayannan ƙwayoyin saboda magance masassara, zahin jiki, bi ma'ana da kuma ciwon kai. Saboda mashina tana haifar da su, kamar yadda kowane ciwo yana haifar da zafin jiki. Ana haɗa mutum bayan rubuta mai wancan ƙwayoyin na ainihin antibiotic, ana haɗa mutum da wannan saboda su taimaka wajen rage mutum raɗaɗin masassara wannan da kuma ciwon kai da ainihin mashina take haifarwa. Duka kashi biyun nan da ni gai na magunguna, akwai siron su wanda yara ƙanana daga shekara 5 abin da ya ƙasa, siro ake rubuta musu, yahi musu aiki bisa ga ƙwayoyi. Ba kasafai suke iya shan su ba, kuma ƙwayoyi ma suna iya haifar ma da yaro wata matsala daban saboda yanayin jiki ba ɗaya bane. Ana kuma iya ƙara mutum da wannan maganin, shi ma shi ruwa ne da ake shaƙawa, da babba da yaro duka ana shaƙa musu wannan, saboda suna iya shaƙar wannan saboda hudunan hancin su sake. Mashina in mai ɗahewa ce ta rada da ke, kuma suna ainihin kashe virus ma. Wa'annan ruwan suna taimakawa ƙwarai, idan ka shaƙa su kana jin sauƙi sosai. In mashina ta rufe hanci, za ka ji hanci ya sake. In mai zubi kiya ce sai ta zubo, in kuma ƙwayoyin cuta da ke cikin wannan mashina kuma sai su mutu. To kuma kada a manta, yawan ku shine ƙwarin gwiwar mu. A taimaka rubutun nan da ke ƙasa ja, ƙasan wannan bidiyo da kake kallo, wannan rubutu ja da aka rubuta abu ne. Idan baka taɓa shi ba, kai sabo ne a wannan shan, sai ka taɓa wannan rubutu. Idan ƙararwa ta hito su kuma ka taɓa ta. Amfanin taɓa ta shine duk bidiyon da aka tura za ka same shi. Yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai, mu ga kuna da yawa sosai bisa wannan shan. Zai iya sa ko da wani lokaci mu rika yin bayani kamar da muke yanzu muna yi kullum. Idan muka ga ba a samun ƙarin mutane, yana iya ya karya muna gwiwa,
ya zan mun bar wannan aikin, shi kuma ba haka muke so. Muna so mu ga kuna yawa sosai, sai mu kullum insha Allah muna ƙara yadda za mu ga mutane. Idan kanka ya waye bisa ga wani cuta da ka ji alamunta, sai ka yi ƙoƙari ka samu yadda za ka yi kai maganinta insha Allah, tare da taimakon Allah. Allah taimake mu gabaki ɗaya insha Allah. Muna so a taɓa wannan rubutu na ƙasa in kai sabo ne a wannan shan, sannan ka taɓa ƙararwa idan ta hito. Ƙa'idodi kuma da ake bi da hanyoyi don kare kai daga harbuwa da wannan cuta, kamar in tana da yawa a guri ko kuma waɗansu daga cikin ku sun kamu da ita cuta ta majina ko tarinta. Akwai wanke hannu akai-akai, saboda dole ka san ana zahin musabaha da mutane, cuɗanya, da kuma a bar yawan cuɗanya shi ma, kuma idan yawan taɓa baki ko hannu haka, saboda in ka ba mutum hannu baka sani ba hannun shi da ya hace majina, sauran virus ya tsaya, ka ba shi hannu kai kuma sai ka taɓa bakinka ko hanci, shi kenan sai abin ya bi ka. Insha Allah, kamar yadda kuka ga an aza wannan ƙa'idodi na nisanta juna kamar saboda virus da na majina da waga cuta da ta zo ta wannan shekara duka kusan guda ne, suna zahin ɗahuwa sosai. Saboda ga masu shan taba, irin ka sha taba ka ba mutum shi ma ya sha, wannan shi ma yana ɗahuwa sosai ƙwarai. Yana da amfani kuma mutum ya rika ɗan kwarkwara bakin shi da gishiri haka, yana tussuwa idan yana da majina, shi ma tana ɗan rage abin. To wannan sune 'yan hanyoyi dai wanda ake ɗan iya kiyayewa saboda kamuwa da. Kuma idan ka cikin gida kuna shan ruwa da abu guda, idan mutum yana da majina ya kamata shi ya keɓe nashi abin shan ruwa daban, saboda virus yana iya tsaya bisa ga abin, duk wanda ya sha abin ya ɗahe mai, da makamantan irin waɗannan ababai. Virus shi na da matsala sosai, yana zahin abin ga, yana zahin ɗahuwa. Ƙwarai insha Allah. Wannan sune hanyoyi a taƙaice da ake iya amfani da su wajen rage ɗahuwa da shi wannan virus na majina ko tari idan ya samu mutum insha Allah.